Allah ba a zalumin bawansa bane. Allah ba zalimin kowa bane. Ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane ko one after the other dukkan ku sai an kama ku insha Allah idan an yi duniya dan manzo. Ai Allah ba a zalumin bawansa bane. Allah ba zalimin kowa bane. Ku dinga post kuna zagin mutane, kuna la'antar mutane ko one after the other dukkan ku sai an kama ku insha Allah idan an yi duniya dan manzo. Big Waladu ne aka yi ne? Baba Fano. Ya me kake shirya man da Valentine din nan ne? Omo, ladies and gentlemen, jama'a maza da mata, akwai kura. Valentine is here. Heart will be broken. Zuciyoyi za su kakkare. Za a samu matsala kala-kala. Ka gane ba? Valentine is here. Baby zai posting baby amma sai ya blocking baby saboda kan baby ta ga hoton baby. Saboda idan baby ta ga hoton baby ba ita ba matsayin baby, hankali zai tashi rai zai baci. Ka gane ba? Baby tana jin daɗi, she is the main baby, ba san cewa she is the side baby ba, san cewa sai da aka blocking wata baby din sannan aka post ta matsayin baby ba. Ba ta san cewa akwai ma babies a ƙasa buhu ba. Yanzu Big Waladu wa za ka mana posting ne? No, we are not going to post anybody. Mu ne Observers Association of Nigeria. Muna gefe muna kallon WhatsApp status, muna kallon Instagram stories, muna kallon Lomotif. Daga an burge mu sai dai kawai aje muna Please, can you spell Zamfara guys for us? Zamfara guys. Ƙaryar mota, ƙaryar kaya, iPhone Boros, tana da hips, tana da